So ne jani ni da ke ban manta kauna. Shin me ne miki ne a yau kika manta kauna? Kika ce abadan da ke ba ma rabe ba. Tun farkon haɗuwar mu ni da ke Husaina, na yarje so yana sakawa ai ta kumba. Ba wai ko dan abin da zai sa in tuna ba, sai dai don wata rana za ki tuna da kauna. Kika ce da ni ashe surwan zuma ne, ban yi zato ba za ki bar ni rashin sani na. Dama rayuwa ta kan saba hakan ga, ai da kai a barka don manta kauna. So ya kai ni inda ni ban yi zato ba. Na yi dan mara da so, na kwance ta bani so, ni na sha wuya ta yaya zan manta kauna. Shin me ne miki ne a yau kika manta kauna? So ne jani ni da ke ban manta kauna. Shin me ne miki ne a yau kika manta kauna? Kika ce abadan da ke ba ma rabe ba. Na san so ba wuya ce haɗuwar jini ne, amma na bar ki ni Usaina a yau nufina. Bulala ce ta so kika yi mini ni Usaina, na tako yar karangiya ta sani kwalla. Babu zato dare da rana bacci bai dona, na rasa gane me yasa kika sani kwalla. In na kira ki mai waya ki tsokanana, sai ki kira ni mai gida ango Usaina. Kin yi min na yarje a kanki, na rasa gane me yasa so ke guduna. Alfahari nake idan an ka kira Husaina, sai na ji an kira ki mai share ruwan idona. Wai ashe ke da kanki za ki zubar min da kwalla. Wayyo ni Usaina kin bar so yayi kuna. Ban kwana da ni da ke rabuwar masoya, na rasa wadda za ta sai ta min hankulana. So ne jani ni da ke ban manta kauna.